Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. ‘Yan uwana barkanmu da warhaka da sake saduwa da ku bayan dogon lokaci ba mu kawo muku bidiyo ba. Ya alku cikin yardan Allah yau Allah ya kaddama mu yi magana ne akan wani site mai suna Infinite Earners. Insha Allah wannan website din na ji daɗin shi sosai ba kaɗan ba, kamar yadda kuke gani ga yadda cikin shi yake a nan wajen gashi nan ga wajen login kamar yadda kuke gani. To ba ta ce bayani a kai bari yadda mu rijista akan wannan site din, sannan kuma sai mu je mu abun nan mu je mu gaya muku yadda al'amuran suke tafiya. To yadda za ka yi shine idan ka samu link din, idan da yin ra'ayin yin rajista ga nan sai ka duba description na wannan bidiyo, za ka ga number sai ka mun magana a kai zan maka rajista in Allah ya yarda. To da farko abinda za ka yi idan ka shiga da farko za su nuna maka fuska kamar don babu a ciki don edina da na rejista ba zai yi sunan ba. Kamar yadda kuke gani wannan ita ce fuskar kamar gashi nan referral id a wajen za su nuna muka abk21 username, sai kusa username naku, nan full name naku, phone number da email da password da coupon code. Coupon code shine wani code da ake saya naira 1000. Bayan ka saya sai ka sa wannan wajen security caution nan, idan ka taba za su tambaye ka su waye kakan mamarka da sauransu dai, za su tambaye ka wani abu sai ka amsa. Idan ka sa anan sai ka amsa musu anan, shikenan sai ka danna sign up, za su nuna maka your payment is successful. Shikenan ka gama create account kenan. To ba tare da bata lokaci ba bari mu nuna muku yadda kun gama ya nuna muku successful, sai ku zo ku danna alamar nan ta wannan alama ta login kamar yadda kuke ganin ta wannan login din. Idan kun taba ta kamar ka bari yana searching, bari mu jira shi dan kadan. Kamar yadda kuke gani gashi yanzu, kamar yadda kuke gani kun ga inda ya kawo ni, sai ku zo ku taba nan wajen inda aka sa alamar aka rubuta dashboard a wajen, sai ku taba. Bayan kun taba kamar haka gashi nan ya kawo mu cikin account din mu kamar yadda kuke gani gashi wannan shine account dina. Gashi nan ta mun hello Abubakar Ibrahim, want to join us make money via online all waya gashi nan kamar kuke gani. Wannan duka wasu talla ne da suke kuke kamar yadda kuke gani gashi nan. Registered referral mutum uku ne, paid referral ka gani mutum uku ne. Referral balance 0.00 saboda ɗazu-ɗazun nan na yi withdrawal na shi na cire kuɗin. Gashi nan IP point balance shi kuma gashi nan ina da naira 1000 da naira 100 da naira 10. To yadda ake neman kuɗi a ciki shine idan ka yi rajista da naira 1000 za su baka welcome bonus naira 500. Za su kuma baka abun nan na daily login naira 100. Za su baka kuma naira 150 na sponsor post. Kullum suna yin posting sai ka je ka yi sharing nashi a Facebook naka, za su baka naira 150. Kaga at least kullum koda baka yi komai ba, baka yi referral na kowa ba, za ka samu naira 250 kullum kenan. Za ka same ta cikin sati biyu, za ka cire naira 5000. To idan kuma ka yi referral na mutum ɗaya, idan ya yi register za ka samu naira 500. Wannan bayanin da muke yi akan idan ka yi register da naira 1000 ne. Idan kuma ka yi register da naira 1500, idan ka yi register da naira 1500 welcome bonus za su baka naira 1000, da kuma referral balance za su baka naira
wajen referral duk mutum ɗaya idan ka kawo za su baka naira 1000, in ka kawo mutum biyu naira 2000. za ka cire kuɗinka duk lokacin da kake so in dai mutum ya kai mutum biyu ka kawo. To shine yadda za ka yi. Idan kuma na 1500 kaga naira 1000 za ka wannan naira 1000 welcome bonus naka da sauransu. To abun da ake bukata a nan shine idan ka gama yin komai da komai ka zo ka taba wannan alama ta profile. Bari in nuna muku ita. Wannan kenan, wannan ita ce edit profile. Kana taba ta kamar haka, bari mu duba. To kamar yadda kuke gani ga inda ta kawo nan, idan mun ja ƙasa gashi nan ya nuna mana full name, phone number, user name, waya. To sai ka zo ka sa bank name naka, sunan bankin da kake amfani da shi, sai ka sa account number ka sa account name naka, ka je cikin Facebook naka nan wajen Facebook ɗin kuma ka je cikin Facebook naka, idan ka shiga wajen profile naka zaka ga wani digo guda 3. Idan ka taba za su nuna maka copy wa profile link. Kana taba za ka yi copy nashi, sai ka zo ka yi paste nashi anan, sai security caution wanda suka tambaye ka dazu, sai ka sa shi anan, sai ka sa security amsa, za ka sa sunan da amsan da ka bayar, sai ka danna edit profile nan kenan, nan wajen kana tabawa shi kenan zai nuna maka successful. Sai ka koma dashboard naka. Bayan ka koma dashboard naka shi kenan ka gama yin komai. Kawai yadda za ka yi sponsor post kuma kamar yadda kuke gani gashi nan anan, wannan nan wajen za ku taba kamar yadda kuke gani, wannan alamar sponsor post. Kana taba alamar sponsor post kamar haka, zai kai mu cikin wajen sponsor post din. Gashi nan posting da aka dika na 2 months ago da sauransu, 1 week da sauransu. Gashi nan wannan shine na yau 14 hours ago. To shine wanda za ku shiga kamar yadda kuke gani. Wannan shine na ƙarshen nan na ƙasa 14 hours ago. Kan taba kan shi kamar haka zai fara yin sai ka danna kan photon kamar haka, zai nuna maka open image and view tab, da download image, da search Google for this image, da kuma share image. Sai ka taba download image. Kana tabawa zai yi download, sai ka yi haka, danna kan rubutun nan kamar haka, za ka ja shi ƙasa har ƙarshe, ka ja shi sai ka rike hannunka haka kawai, za ka gani shi kadai yana tafiya ƙasa. Bayan ka gama ya kai ƙasa yawa daidai nan sai ka danna nan alamar, wannan alamar kofi da aka nuna maka a sama. Kana taba ta shikenan za ka yi kofi nashi, sai ka je ka yi posting nashi a Facebook naka. Shikenan ka gama yin komai. Kana kumawa sai ka ja shi kamar nan, ka ja shi ƙasa kamar nan haka, ƙarshe za ka ga alama inda aka sa maka click here to earn. Wannan kenan, wannan alamar kana taba ta za ka ga sun baka naira 150 a wajen nan. Shikenan kudinka zai ta karuwa a haka. Kullum idan kana shiga za ka samu karuwa sosai a ciki. Ni ma na yi shi kuma na ji daɗin shi, kuma ina so ku amfana da shi. Shi yasa na yi mana wannan bidiyo, kuma ina mai ba ku haƙuri saboda kwana biyun nan ban samu na ɗaura bidiyo ba. Ya kai watanni ma haka. Insha Allahu kuma daga yau za mu fara ɗaura muku bidiyoyi masu amfani sosai, wanda za mu na samun alkhairi sosai a ciki. Insha Allahu godiya nake sosai da Allah. Kada ku manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa, saboda mu samu riba don harku.